labaran duniya, labaru da dumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. Ƙungiyar 'yan kwadago a Najeriya ta yi tir da shawarar Bankin Duniya. Al'ummomin yankunan Katsina na kokawa kan yadda 'yan bindiga ke hana su girbe amfanin gona. A labarin ƙetare kuwa wasu Falasɗinawa sun shigar da ƙarar gwamnatin Biden. Sai kuma a fagen wasanni, inda za mu labarta muku cewa NFF ta kaddamar da wani filin ƙwallon ƙafa a birnin Kebbi. To kan labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Sunana Suleiman Hassan. Ƙungiyar 'yan ƙwadago a Najeriya wato NLC ta yi tir da shawarar da Bankin Duniya ya baiwa gwamnatin tarayya na ƙara farashin man fetur zuwa Naira 750 duk lita ɗaya. Shugaban NLC Joy Ajero ne ya bayyana hakan ranar Juma'a Abuja cikin wata sanarwa da suka fitar da suka yi wa take da farashin Bankin Duniya na Naira 750 ga manyan motoci barazana ce ga tattalin arzikin Najeriya. Mr. Alex Siniat, wadda shi ke jagorantar masana tattalin arzikin Bankin Duniya a Najeriya, ya bayar da wannan shawara ne yayin gabatar da wata makala a halin da ake ciki kan ci gaban Najeriya na wannan watan Disambar 2023. Masana tattalin arziki sun fahimci cewa har yanzu gwamnati na ci gaba da biyan tallafin man fetur, hakan ya sa suka bayar da shawarar akan ƙara farashin zuwa Naira 750. Ajero ya ce ba wani ɓata lokaci sun yi watsi da wannan shawara ta Bankin Duniya, wadda ta nemi gwamnatin Najeriya ta ƙara farashin mai zuwa Naira 750 a duk lita guda. Ya ce wannan abun kunya ne, kuma Bankin Duniya ya nuna cewa shi maƙiyin Najeriya ne. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin mai riƙon amana, gaskiya da adalci da kuma kishin ƙasa. Tinubu ya bayyana hakan ne cikin saƙon murnar ƙare shekara ga tsohon shugaban na Najeriya da ya cika shekaru 81 a duniya. Shugaba Tinubu ya yaba da zarrar ƙwarewar shugabanci da samun nasarori da tsohon shugaban ƙasar ya yi, da kuma tunawa da irin bautar a zo a gani da ya yi wa ƙasa a lokuta daban-daban a matsayin shugaban gwamnatin mulkin soji da kuma shugaban ƙasa a ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya. Tinubu ya kuma yaba wa tsohon shugaban ƙasa kan tarin ayyukan raya ƙasa da ya gudanar a ɓangarori da dama a zamanin mulkinsa, musamman a fannin tsaro da samar da abinci. Shugaban Najeriya ya kwatanta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin kyakkyawan misali na mutum mai halayyar sadaukarwa da biyayya da kuma nuna ƙauna da kishin ƙasa da riƙon amana a tafarkin ci gaban ƙasa. Tinubu ya ce Buhari ya kasance cikin ɗaiɗaikun jajirtattun shugabanni masu amana, ya sadaukar da rayuwarsa wajen bauta wa ƙasa. Buhari ya jawo kansa ɗauri a gidan yari dukki domin kishin ƙasa na son bauta wa ƙasar. Samun shugabanni irin Buhari na faruwa ne kawai bisa ƙaddarar Ubangiji, domin mutum ne mai karamci da dattako, inda wato idan ya ce zai yi abu zai yi, idan kuma ya ce ba zai yi ba to ba zai yi ba, in ji Tinubu. Daga ƙarshe Tinubu ya yi wa Buhari fatan ƙarin shekaru masu albarka da lafiya, yana mai tabbatarwa da tsohon shugaban ƙasan cewa fatansa na ganin ci gaban Najeriya da zaman lafiyarta ba zai gushe a banza ba. Al'ummar garuruwan ɗan tsuntsu da na huta a yankin ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya suna kokawa kan yadda har-haren 'yan bindiga ke hana su girbe amfanin gona.
Mazauna waɗannan garuruwa sun ce duk wanda ke zaune cikin waɗannan garuruwan da ma kewayensu na cikin ɗarɗar ne, saboda babu tabbacin cewa za a kai hari ko kuma ba za a kai ba. Wani mazaunin yankin ya shaida cewa harin na baya-bayan nan da aka kai musu shine wadda mutane suka tafi gona domin girbe amfanin gonarsu, sai kawai ba su yi aune ba suka ga 'yan bindiga sun zagaye su, kuma nan take suka fara harbin kan mai uwa da wabi. Ya ce a nan ne suka kashe mutane 4, aka kuma yi awon gaba da wasu mutane, a yanzu haka ba a san inda suke ba, wato mutane 8 ɗin da aka yi awon gaba da su. Ya ƙara da cewa ba su ɗebi komai ba banda mutanen da suka ɗauka da kuma waɗanda suka kashe. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da faruwar harin, inda kakakin rundunar ya ce mutane 4 aka kashe da kuma mutum 8 da aka yi awon gaba da su da ba a gani ba, wato a wurin. Ya ce tuni aka aika da jami'an 'yan sanda yankin domin ƙoƙarin kubutar da mutanen da aka sace. Mazaunin yankin ya ce harin shine na farko, wato ba shi bane na farko, domin an saba kai musu irin waɗannan har-hare. To yayin da ake kokawa a wani ɓangaren kuwa, rundunar sojin Najeriya ta sanar da kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojin 'yan bindiga da suka hana jama'a zaman lafiya a jihar Zamfara da Neja, wadda ake kira da Kacalla, tare da wasu kwamandoji guda 3 sakamakon har-haren da aka kai musu. Daraktan yaɗa labarai da ke sanya ido akan ayyuka da ɓangarorin sojojin ƙasar nan ke yi, Manjo Janar Edward Buba, shine ya sanar da wannan nasara da suka samu a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a ranar Asabar. Buba ya bayyana sunayen kwamandojin da suka kashe da suka hada da Macika Haro Dan Muhammadu da kuma Ali Alhaji Alheri da aka fi sani da suna Kacalla Ali Kawaje. Daraktan ya bayyana Macika a matsayin masanin hada bama-bamai, kana kuma gani wato ficacce, kana kuma kani ga ficaccen dan bindiga Dogo Gide, yayin da ya ce kuma Haro da Dan Muhammadu sun yi fice wajen garkuwa da mutane da kuma kai hari akan jama'a. Buba ya ce wasu hare-haren haɗin gwiwa da sojojin sama suka kai a ranar 11 ga watan nan na wato Disamba 2023 ya ritsa da kwamandojin cikinsu har da Kacalla Kawaje da ya jagoranci sace ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya ta Gusau, wadda ya ce an hallaka shi ne a ƙaramar hukumar Munya da ke jihar Neja tare da wasu muƙarrabansa. Daraktan ya ce waɗannan ayyuka da sojoji suka yi sun taimaka wajen kashe 'yan ta'adda 38 tare da kama wasu 159. To a labarin ƙetare kuwa, wasu iyalan Falasɗinawa 2 a Amurka sun shigar da ƙarar gwamnatin shugaba Joe Biden, suna masu cewa gwamnatin ba ta yi wani abu ba wajen kwashe 'yan uwansa Amurkawa da suka makale a Gaza kamar yadda ta yi wa 'yan Isra'ila kuma Amurkawa. A kwanakin baya ne dai harin da ƙungiyar Hamas ta kai a kudancin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, gwamnatin Amurka ta shirya jiragen haya daga Tel Aviv zuwa Turai domin taimakawa Amurkawa barin Isra'ila bayan kamfanonin jiragen sama da dama sun soke zirga-zirga a ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce ta taimakawa Falasɗinawa kusan 1,300 na Amurkawa ficewa daga yankin Gaza tare da tserewa harin ramuwar gayya da Isra'ila ke kaiwa a wani bangare ta hanyar daidaita ficewarsu zuwa makwabciyarta Masar tare da hukumomin Isra'ila da Masar. Sai dai Amurka bata ɗauki matakin shirya jiragen da aka keɓe ba ko kuma a ta taimaka wajen tabbatar da ficewar wasu Amurkawa kimanin 900 mazauna yankin da 'yan uwansu da ke ciki da makale a Gaza, inji iyalan Amurkawa da ke wato karar gwamnatin. Sun ce hakan ya saba wa 'yancin tsarin mulki, wato 'yancin da tsarin mulkin kasar ya basu, wadda kuma kamar yadda kamfanin dillancin labaru na Reuters ya haɗa wannan rahoto. To a wani labarin ƙetaren kuwa, an sanar da naɗin sabon sarkin Kuwait bayan mutuwar sarkin ƙasar Sheikh Nawaf Al-Ahmad Al-Jabir Al-Sabah. Sabon sarkin mai suna Sheikh Michel Al-Ahmad Al-Jabir Al-Sabah ɗan uwa ne ga Sheikh Nawaf.
A ranar Asabar ne dai aka sanar da rasuwar marigayin mai shekaru 86. Sabon sarkin, wadda tuni ya fara gudanar da wasu ayyuka, ya shafe akasarin rayuwarsa a ɓangaren tsaro da tattara bayanan sirri na Kuwait. Tuni aka ayyana makokin kwanaki 40 a faɗin ƙasar domin nuna alhini kan rasuwar tsohon sarkin. To a fannin wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta Najeriya NFF sun ƙaddamar da wani ƙaramin filin wasa da aka kashe dala miliyan 1.19 domin tallafawa ci gaban ƙwallon ƙafa a jihar Kebbi. Tsohon gwamnan jihar Atiku Bagudu ne dai ya aza harsashin aikin da ginin da aka yi a titin Kalgo a cikin birnin Kebbi a watan Satumba. Yayin kaddamar da filin wasan a ranar Juma'a, gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya jaddada shirinsa na goyon bayan matasa a kowane fanni. Ya ce gwamnatinsa na duba yiwuwar dawo da gasar wasannin motsa jiki na shekara-shekara, kuma za ta ci gaba da tallafawa ƙungiyoyin wasanni a jihar. Gwamna Idris, wadda ya samu wakilcin Alhaji Safiyanu Garba Bena, shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, ya gode wa shugaban hukumar NFF Ibrahim Gusau da kuma shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Abubakar Cikaladan bisa ƙoƙarinsu. Gwamnan ya yi kira ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta jihar da NFF da su mayar da jihar ta zama cibiyar kula da ƙwallon ƙafa ta ƙasa domin bunƙasa haziƙan 'yan ƙwallon ƙafa da ke jihar. Idris ya ƙara da ba da tabbacin shirye-shiryen gwamnatinsa na taimakawa tare da haɗin gwiwa wajen bunƙasa harkar ƙwallon ƙafa da duk wasu wasanni a jihar ta Kebbi. To can a yankin Turai kuwa, Manchester City ta ƙara cin karo da koma baya, wadda ta tashi 2-2 a wasan Premier League da Crystal Palace ranar Asabar a Etihad. Tun farko dai City ce ta fara cin ƙwallo biyun farko ta kafar Jack Grealish da kuma Rico Lewis, daga baya Jean-Philippe Mateta ya zare ɗaya saura minti 14 a tashi wasan. Palace ta farke ta biyun ne ta kafar Michael Olise a cikin mintuna na 95, wato bayan lokaci ya cika aka yi ƙari. Wannan shine karo na uku da City ta yi can jaras a jere a gida. Hakan ya sa mai rike da kofin bara ta ci gaba da zama ta hudu a teburi da tazarar maki 3 tsakaninta da Liverpool. Liverpool ɗin za ta karɓi bakuncin Manchester United ranar Lahadi a wasan mako na 17 a Premier League a Etihad. To sai dai Palace wasa ɗaya ta ci daga 10 a baya, amma wannan sakamakon zai ƙara mata ƙwarin gwiwa a wasannin gaba da za ta fuskanta. Ita kuwa City wasa ɗaya ta yi nasara daga 6 a baya a League. Za kuma ta je Saudi Arabia domin buga FIFA Club World Cup a ranar Talata. To waɗannan tagwayen rahotannin wasanni su suka kawo ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci. Daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. A madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Awal Ibrahim GSM da abokin aikin shi Al-Amin Kabir Al-Bashir, ni ne Suleiman Hassan da na tace na karanto muku, nake mana fatan alheri a ƙarshe hutun ƙarshen mako cikin ƙoshin lafiya. Labaran duniya, labaru da ɗumi-ɗumin su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity